Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda jam ka kawo muku yadda yanayin sallah ya kasance jiya Asabar, to a yau ma muna dauke da sauran hirarraki da muka da sauran al'umma, maza da mata da ma malamai daga cikin al'ummar cikin garin Fataskun. Da haka a biyo mu a sha kallo lafiya. Okay, sunana Abubakar, amma an fi sani na da Marcelo. Na rigan plan line jo Abubakar kenan. To gaskiya sallah zamu ce alhamdulillah, duk da ma jiya an waye gari da ruwa, amma dai duk da haka insha Allah mun yi kokari mun fita masallaci. An je an yi sallah kamar yadda aka saba, kuma gaskiya al'umma sun taru alhamdulillah. Eh, ba aure. Ah, budurwa alhamdulillah. Akwai yaran da muke tare da su. Alhamdulillah, gaskiya sallan nan duk da ma dai ana cikin wani situations, amma alhamdulillah an yi hidima, an yanka raguna. Da za ga ma wanda ba ya laye ma, amma this time nan yayi duk da ma ana cikin wani hali. Gaskiya alhamdulillah, an ci nama iya nama. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bana daga cikin wanda matasan da suke layya, amma gaskiya akwai abokanan mu da yawa wanda da ba su taba yi ba ma, amma a wannan karan gaskiya sun yi kokari sun yi layya. Gaskiya ni yanzu babban buri na kamar yadda muke wannan bangare, ko kuma in ce ina wannan local government na Fataskun, babban mu abin da muke bukata a ce mutane mu matasa ba abin da ya kamata a ce mu haɗa kanmu, mu zama gaba ɗaya mun fito kaman daga waje ɗaya ne, ba wani nuna bambanci, a'a kai kana wani kai kana ina, a'a kawai a ce mun haɗa kanmu kawai, to ba abin da ya fi mu wannan. Muna fesin na siyasa, ya kamata mutane su tsaya su kula, a ce mu samu mutane masu quality, masu inganci wanda za su shugabanci ƙasar nan. Ya kamata a ce ba wai za ka je ka zaɓi mutum wai don wani abin da zai baka ba ne, ya baka abu na rana ɗaya, shekara nawa zai yana kan mulki. Dole akwai wasu abubuwa za ka duba ingancin mutum, sannan kuma sai mu kuma mu tsaya da addu'a, Allah ya za mu da shugabanni na gari wanda za su rinka kula da mu, kuma su kula da addinin mu. Sunana Ibrahim Adamu Garu Yishwa Dabuwa. Alhamdulillah mun sha sallah lafiya, amma mu yau muka sallaci. Ina cikin farin ciki sosai, zan miƙa gaisuwa ga masoyiyata ta ainihi Shamsiya da kuma Zainab, sannan da abokina Adamu Ahmad. Ni ba amun ba, amma kuma an ce za a mun. Matasa, ina son kowa ya mai da hankali akan sana'ar shi, saboda a yanzu ba ka da daraja an kai namiji ne in ba ka da sana'a. Koyaya sana'a rashin daɗin ta, ni direba ne, na iya mota fiye da yadda kake tunani. Duk waɗannan da suke zaune a nan gurin sun sani, amma da na koma neman aiki a wani guri, aikin faci nake yanzu. Sana'a kawai ka nemi, sana'a duk yadda kake ko ba daɗi. Shine shawara na ga matasa, su kuma ƴan mata su rage buri, su zama masu haƙuri a irin level ɗin da muke ciki a yanzu. ƴan matan su zama masu haƙuri, ku kuma maza ku daure da sana'a, kowa ya ji a daure akan sana'a. To sunana Hawwa, amma an fi kira na da mama. Ina zaune ne a Arkime Primary School Dogoni Road. Eto bikin sallah da mun sha shi cikin koshin lafiya, saboda ko ba komai Allah ya dai nuna mana shi a tare da lafiya. Wannan shi ma wani abu ne mai zaman kansa, saboda ko mutum bai da komai na shi, inda ya kasance yana da koshin lafiya ya yi farin ciki kawai. Eto gaskiya wannan wani abu ne wanda zan iya cewa ka san shi rayuwa, kowa yana iya kasancewa da kirin yadda Allah ke kaddara masa yadda zai rayuwarsa, musamman ma hannun nan da kake kallo bai zo ɗaya ba, wani ya fi wani.
kuma har ga Allah mu dai ba mu duba na sama da mu sai dai na kasa da mu muke dubawa a koda yaushe saboda haka shi zai kara mana karfin imani amma mun dai sallan dai alhamdulillah saboda muna tare da waɗanda suka dan taimaka mana dai haka a gaskiya sallan nan dukan da aka yi mutane da dama suna kukacewa ba su da kaza don wani gidan ma har ga Allah ba ai abinci ba sakamakon wannan abin da muke fama da shi na tsadar rayuwa musamman ma mu da muka kasance dai haka mutane wanda dai gajiyayyu dai zance ko karfin da ya dan abu nan ya dan gaza gaskiya ni har ga Allah ni ma nan ba zan buye maka komai ba wallahi dinkin sallan nan ma daga kalla da aka yi shi wallahi ban samu amman ba ni ma kuma ban samu nayi da kaina ba gidan da zan mana dai shine mu gara hakuri saboda komai da ka kalla Allah ne mai ba mutum ba kuma duk abin da mutum ya samu dama already Allah ya kasance nashi ne wannan abun Allah ya tsaga masa lalle lalle ya samu abinda mutum bai samu ba to ba nashi bane ka dinga tunan haka kawai a rayuwarka karka ce lalle lalle he mutum ya baka ko kuma wani abu amma yana da kyau mutanen da suke manyan mutane su kasance su ma in sun yi niyya su dauki taimako su bada a mutumin da ya kasance gajiyayye shi ma wannan ba gazawa bane saboda dama Allah yana san mutanen da za su dinga taimakawa waɗanda ba su da shi Sunana Shuaibu Ismail Salisu. To bukukuwar sallah sai dai godiya. Saboda an yi ta cikin lafiya shine fatan alkhairi kawai. Amma dai abubuwa gaskiya na rayuwa sai dai a hankali. Sallah ta zo ba kudi ga kuma da mana shine kawai. Ni anan zan yi na. To kalubale na farko shine rashin kudi gaskiya. Shine babban kalubale a cikin hidindimin sallah shine kawai kalubale da zamu fara fuskanta yau babu kudi kuma kaga babu mu'amala na wani hidima da waye hada-hada dai babu su sunana Idris Saidu Otisko sai alhamdulillah bukukuwan sallah an sha da dai gurgudo dai ba yabo ba fallasa saboda yanayin yau alhamdulillah jiya dai aka yi idi kusan sallah dai na yankinmu nan muna yin sallah ne galibi sau biyu idan aka yi randa aka hau idi washegari kuma du a sake yin wani idi ko kuma dai sallah dai yana kankama dai sai washegari ko da ma an sha idi da ta wancan na yanka ne kuma sallan yanka ne wanda yake ba sallan azumi bane to dole hidimomi din zai koma dama sai washegari ne alhamdulillah kuma an yi abin da aka yi dai to yanayin tsadar rayuwa kam gaskiya akwai tsadar rayuwa musamman ma ga wanda bai tanaji abin da zai yanka ba idan mutum bai tanaji abin da zai yanka ba to sai ya koma kuma yana kalan abin da zai iya samu ya yanka to da dai an saba da haka din lokacin da ake abubuwa baya tsada to amma yanzu kuma abubuwa yayi tsada yanzu ba a yin wannan system din yanda an daina kaga dai in ka tanada baka tanada ba gaskiya yana bada wahala musamman ma kaman na bana din an yayin sha wahalan sayan kaya an yanka gaskiya wajen dinki haka to an tafa ma dai haka dai an samu dai an yi dai amma dai ba zai kai na bara ba ai saboda tsadar rayuwa kaga su ma masu yadi sun tada kayan baya su ma yanzu ba a iya sayan abin saboda kana zuwa gurin su irin a tamfa da kayan yara haka sai su ce maka ai yanayin rayuwa ne kuma dama wannan an saba da shi amma kai na bana din ya tsananta yafi na kowane lokaci kiran da zan yi al'umma wato gaskiya a irin wannan zamani namu idan ba wai ya canja bane to kawai ina kira al'umma duk wanda zai yi wani abu ba ma lalle sallah ba ma duk abin da zaka yi
idan zaka yi shi ne a gaba to gaskiya akwai muhimmancin tanadi to musamman ma irin su sallah din tunda shi abu ne wanda na ibada to gaskiya ina kira a mutane gaskiya idan haka din kan ya faru da mu amma zuwa gaba din mai karamin karfi gaskiya ya dinga yin tanadi a hakan sai ga ya samu saukin wasu abubuwa kafin ya tashi kenan sunana Jibrin Abdullahi ina nan gishuwa da ba layi masallacin juma'a bukukuwan sallah kan alhamdulillahi gaskiya duk da ba mu tunanin haka za mu sha sallan ba amma alhamdulillahi cikin karamin lokaci Allah ya buɗa mana kuma mun samu abubuwan da ba mu tunanin za mu same shi ba saboda yanayin yanda aka dan shiga matsi na rayuwa hakan nan da dan ko bacci dai hakan nan amma alhamdulillahi gaskiya kaman mu kan mun dan kwana biyu ma ba mun dan yi sallah kaman uku ban yi tunanin ma gidan mu za a samu abin layya ba amma alhamdulillahi bana an samu abin layya amma sai dai akwai karancin abinci amma kaman naman layya kan alhamdulillahi dan yanzu ma an kwantar da guda uku yanzu haka ana ta ayyukan su sai dai kawai kudi ne na dan walwala dai gaskiya gaskiya wannan dai shine kawai dan kalubalen mu da muke fuskanta a yanzu kuma eto kiran da dan yi wa al'umma shine kawai yanzu babu wani abu da zamu ce sai dai ko mu ce Allah ya kara nuna mana na bani dan wannan sallah kan alhamdulillah gaskiya mun samu dai abin da dai muke ganin dai wanda dai dan musulmi zai samu yi wa Allah godiya duk halin da ya tsinci kanshi a ciki yi wa Allah godiya kuma alhamdulillah wannan sallah kan mun yi shi gaskiya cikin koshin lafiya alhamdulillah Maryam Shaibu Arki me to sallah dai mun sha lafiya amma gaskiya ba yadda muke so ba saboda yanayi da muke ciki na rashin kuɗi ana rasawa sosai ma ai mu ba ma wani sana'an da zamu yi mu samu kuɗi dama iyaye su za su bada kuma ba su da shi a gaskiya ni ban samu wannan ba to gaskiya shi dogaro da abun wani ba shi bane abin da ya kamata a rayuwar ya mace yana da kyau a ce mace ta samu abin da za ta yi wanda ita ma za ta dogara da kanta ko da a ce ta yi aure ne tana gidan mijinta kada ka tsaya ka ce sai dai wani ne zai maka wannan abin yana da kyau ka samu abin yi tun kana yanzu kafin a ce ka yi aure kana yin wannan abin kasuwanci haka na hannu wanda za ka yi ka rufe asirin kanka ka dan samu abubuwan da ya kamata Abubakar Sale garin Cici a yanzu abutus kum dai ina Nasarawa Bugo inshallah alhamdulillah mun gode wa Allah yau asabar daya ga wata ranar 9 ga wata akai arfa ranar juma'a ranar 10 ga wata asabar kuma mai bukunan sallah duk da ma an samu akasi na ruwa da ya soko mana musalla arfe 7 da rabi zuwa har 10 ruwa bai dage ba alhamdulillah abubuwa dai ya zo na tsadar rayuwa amma daidai gurgudo dai kuma ya gudana kamar yanayin abin yanka ana kokan cewa zai tsada to alhali ma har abin yanka ya saura a kasuwa saboda arhansa Allah ya kawo mana canji na rayuwa da tsadar rayuwar da Allah ya kawo mana na yanayin abinci amma dai bamu rasa abin da zamu ci ba abubuwan da za a dafa a yara da kuma abokan arziki da za su zo mana da ku kuma mu kanmu da yaran da iyalan kowa suna alhamdulillah duk da dai gwamnatin dai abubuwa kowa ba Najeriya kadai ba duk duniya abin ya riga da ya tsadance amma mun gode wa Allah da ya daura mu akan wannan tarbiyar na adalci da muke yi junan mu
Eh sallah dinki sallah mu magidanta ba lalle bane sai mun yi amma tunda yara mun yi saura musu ta kaura da abubuwan da ya kamata da kuma mata mun sai musu abin da za su ba baki da abin da za su dafa su ci to ai sai mu gode wa Allah babu abin da ya wuce wannan ai alhamdulillah mun yi abin da zan kira al'umman mu na musulunci baki da duniya hakuri ya shiga gaban komai in Allah ya sa kai tokale da hakuri da kuma juriya da kadan din in baka hana ba don Allah zai baka mai yawa insha Allah kuma za a cimma nasara to masha Allah eh sunana Malam Muhammad ni direban keke na fir ne a gaskiya bukukuwan sallah gaskiya an kwashe kuma mun samu kuɗi don saboda yanzu hakan nan ma daga safa zuwa yanzu hakan ina ga na samu wajen 5,000 a kwatina kaga zan ce dai ina ga zuwa wuni zan iya yin 10,000 don saboda akwai jama'a an dawo kuma an yi idi lafiya akwai jama'a gurin irin nan eh kiran da zan yi a masu sana'a irin nawa shine a nutsu a hanya a kalu kudi kuma dan saboda akwai yaran da suka zo daga irin gefe-gefe dan saboda a dan kula yanayin titi ka san akwai wanda zai zo shi ya jima da wanda bai haukalta ba in ka zo kada a daidaita ka zo kada gudu yaro ya shigo ma gabanka za a samu matsala ya kamata jama'a dan rage tafiya da babur kar a rinka gaggautawa ai a ba sannu-sannu komai rabo-rabo ne kowa zai samu nashi yawwa Ali to assalamu alaikum to da farko dai sunana Abdullahi Isa Jiji wanda aka fi sani da kanawa ni ina nan Barek Fitiskum local government eh gaskiya alhamdulillah masha Allah gaskiya bukukuwan sallah wanda ake kiransa da babban sallah sallar layya gaskiya alhamdulillahi ko mun gode wa Allah madaukakin sarki da Allah ya kawo mu wannan hidima sallah kuma an yi shi lafiya kuma komai ya gudana alhamdulillahi eh to dama ita matsala zuwa take kuma dama wanda bashi da shi take kan shafa kamar misali dama before kafin sallah ma ana cikin wannan yanayi wani yana ciki wani kuma dama bai taba samun wani abu a hannunsa ba ma irin wannan lokaci din sai ga wani wanda dama bai taba yin laya ba sai ga yayi biyu wani yayi uku wani wanda da yake yin daya sai gaba ne yayi biyu wani yayi uku wani kuma wanda da yake yin biyu ma ya ga daya ma bai samu yayi ba saboda sakamako gaskiyar magana wani din Allah ya wadata shi wani kuma sai Allah ya kawo masa karancin samu da kuma yanayin matsaloli haka da aka shiga dai na rayuwa gaskiya kamar hidima dama mutane shi bahaushe yakan cewa shi hidima na babban sallah mutane mu kamar hausawa dai haka da dai sauransu wani bai damu da dinke-dinke haka shi babban sallah ba haka akan cewa dama saboda sallah ne na nama saboda wannan yanke-yanke da ake din yakan iya dauke hidima na wani dinki na wani menene haka sai ga wani bai damu da irin wannan hidimar da sauransu ba sakamakon an raja'a akan nama ne dama to sai kaga an fi yawan yanka din akan yawayawan dinki dan majority mu duk tsofin kayan mu muka sa na sallan azumi kenan misali wanda a sallan azumi ma wani ya samu yayi wani kuma bai samu ma yayi dinkin ba balle samu wani abin da zai danyi wani abin da ya kama da haka to balle a wannan babban sallah din ma wanda yake da hali yayi wa iyalansa hidima dinki da sauransu haka wani mai biyu wani mai daya wani mai uku duka wani yayi wanda yake da hali din wani yayi wa iyalansa to amma kuma wanda yake da karancin samu din sai ga cewa ya dai kokari ya samu ya daddage din yayi layya amma bai samu wannan yalwanta iyalansa da sutura da dai sauransu dai haka akan to ina kiran yan uwana musulmai na nan garin Fitiskum ko kuma ce na arewa maso gabar gaba daya dukkan dai dan uwana musulmai ina masa kira akan cewar gaskiyar magana kamar mu duba wani abu a baya misali ka dauko ka da kan kaman makotan mu kaman Christian haka akan hidima na
Christmas da sauransu haka kafin yazo su suna da wani dabara suna da wani hikima wanda sai kaga cewar Christmas yazo duk wata hidimansu dinkin yara menene duka suna yi amma mu sai kaga matsaloli da muke samu sai kaga cewar abin yazo shekara guda ne abun amma sai ga abun yazo kai baka yi wani tanadi makanka balle kai wasu iyalanka ko kuma wani wanda yake da ta cewa wanda za ka yi masa wani abu wanda yake neman abu a gurinka shi ma baka samu kai masa ba to gaskiyar magana muna da dan karancin dabara ya kamata gaskiyar magana idan muna so mu rinka samun walwala a yanayin abun din mu ya kamata a ce dukkan abun da za ka yi hidima ce dama ta shekara ya kamata ka rinka samun wani abun da a shekarar nan in ka ajiye dama ka san amfanin abun da za ka yi da shi to sai kaga cewar wannan abun da kake dan ajewa taro da kwaban nan sai ga cikin ikon Allah ya kawo maka wannan hidimar lokacin hidimar zaka yi kuma Allah ya kawo maka shi a wadace to gaskiyar magana wanda sai ga ka same shi a wadace kuma kai ba tare da hankalinka ya tashi ba tare da ka samu wani abun nan ba sai ga kowa din sai ka to in muna kokarin irin wannan abun nan din to gidan kowa zaka ga kowane kofar gida zaka ga yana samu yana yin layya kuma daga wani hidimar ba da wanda bai tsammani zai yi ba sai ga Allah ya bashi dama da iko yayi wannan abu to dan gaskiyar magana ina jan hankalin yan uwanmu musulmai na duniya ma gaba daya akan wannan gaskiyar magana na sallar layya musamman wannan gaskiya abu ne wanda ya zama na ibada ne to ya kamata gaskiyar magana mu samu din Allah yana bamu mu samu mu rinka yin kokarin yadda zamu yi din mi wannan hidimar to assalamu alaikum suna da farko dai suna na Shuaibu Adamu Wanza ni dan unguwar Arki ne to alhamdulillah zamu ce dai an gudanar da bukukuwan sallah cikin koshin lafiya alhamdulillah muna godewa Allah sai dai dan matsaloli da ba a rasa ba na yau da kullun amma abu ne wanda kowa ya riga da ya sani irin halin da yanzu haka al'umma suke ciki ko shakka babu an samu dai an gudanar da bukukuwan sallah cikin koshin lafiya amma kuma kananan mutane sun gudanar da bikin sallah cikin yanayi mara dadi saboda irin halin da ake ciki na tsadar rayuwa da kuma abubuwan da ya baibaye mutane na talauci da irin abubuwan da ake rayuwa da shi na yau da kullum to alhamdulillah dai hidindumu dai masha Allah ku an gudanar da shi amma kuma ba 100% kamar yanda aka saba na yau da kullum ba saboda koda sallan nan da ta zo ta gaskiyar magana ta zo a cikin wani yanayi ko yaran kansu sun san cewa yanayin ya zo ba irin yanda ya saba zuwa ba ko su kansu yara ba su yi daukin abubuwan kamar yanda suka saba yi a kowace salla ba to ne dai kiran da zan yi wa mutane anan duk kiraye an yi shi wanda ya riga ya wuce da hankulan mutane kawai dai ni abin da nake gani shine anan gurin islamically da yake dukan mu musulmai ne muke da kashi 90 da wani abu a wannan inda muke rayuwa ina ganin dai kawai shine mu koma ga Allah mu ci gaba da tuba saboda irin laifukan da muka yi Allah ya jarrabe mu da irin wannan hali da muke ciki